Kan dai sauri man ki wannan ke buki iya abu wallahi. Ban Allah nan bakuna ne ko so ke na kasa fita kunya sani. Oh mai gida ga nan zuwa. Ki sauri da Allah ki zo a da za a wannan haba wannan kuma garin yaya haka. To ai wannan yayi girma kan da yanzu wannan kan mutum namu haka gandan ina zai ga dadin al'amarin. Dan Allah me yasa kullun ke maimakon ki abinda kike so ki ga farin ciki na ko kwarjini na ko wata fa'ida ta ki gane cewa dan baiwa ne ni sai kin so ne abinda zaki gane ina da nakas wajen yin fushi. Yanzu sai ki kaiwa bakon ba da kuka he zo he a yayyanka. Kawai yanzu in zauna in girka naman ban ci ba kawai a ce in kai mu wani ƙato aiko ba zai bai naɗe ya zauna ya ci ai in kun san wata ba ku san wani ba tsaya ku ba. Ai zauna. Ai ni da shi duk ɗaya ne. Sannu. Lafiya lau. Ya aiki. Lafiya lau. Ya al'amura. Ya yara. Lafiya lau. Zuwa ne in shawarce ka. Kaga mai gidan nan nawa? Maye ne. Duk abokin shi da ya zo sai ya je ya cire mai kunni ya je gida ya soya. Ya ci don haka ni dai babu ruwana na zo in gaya maka gaskiya ne dan yana can yana wasauka. In ka ji to ni dai ba ruwana na zo in ja maka kunni ne ka ga nayi. Yawwa. Sai Allah. Kaga wannan wukar dole na san za ta yi aiki bakin daidai gwargwado ba ta ba da gudunmawa bakin. Na gida mun shiga uku mun lalace. Inna lillahi ya tafi da nama ya tafi da kwanan nama. Ke yanzu dan Allah garin ya zaki je kawai ki bar mutum. Ide gudu to wani kokari kika wajen kar igun da shi. Ya na fa gano ki fa. Da abin da zaki bata rai naman na fa ko dan na shi ban ba. To ke garin ya zaki bar ba ko idan nama ta zahabar ilal guduwa da shi wai? Amma dai ke wallahi tallahi duk inda kika wannan kin ne miki firgita ni wallahi. Ha duk wata shida he na sa an kwashe masai amma ba kada da kike daka min wajen ki kare mutunci na. Ina ba. Na san me. Amma ya san ba da haba sabu kar mi haka da kai dan Allah kaga ka tsaya ko wuyan nan samu yanka dala ka yanki na tsohuwa Allah kaga wuyan ba zai samu ba ni na hakura wallahi ba ni yanki tinya an ga ba da kali haba kar mi haka da kai wallahi kar mi haka da kai wallahi haza da jaja wallahi hazihi fi kullin daurin da jaja